wannan ministan gona ko ministan gona ne yanzu ko dan tanku ministan me minister of agriculture ko to minista dan tanku da ke nan tudun wada mahmud dan tanku wanda da ya taba yin dan majalisa a nan jihar Kaduna na yankin tudun wada da unguwar Sunusu da waye ina ganin tun lokacin makarfi to yanzu shine minista a wannan kujera kuma mun faɗa mun ce mu sunna da mu duk wanda ya abin arziki mu zo mu faɗa ko ka sani ko baka sani ba kuma mu kira al'umma mu ce taimaka addu'a hada da fatan alheri akwai PN sa wato Alhaji Hussein Dalladi a dan Kantoma a karkashin sa akwai aikace da ake a tudun wadan mu suna barbaza roman demokradiya layin da ke kinkinau a abin da na sani kan Darussalam tun daga nan aka yi sabon titi har ya fita Kinkinau bypass kan layin Kotuwan wanda ya dauka yanzu ya fita Zango za a ga cewa wajen da zaka shigo da ka zo a hal a nan layin da aka zo gyare-gyaren farko aka haka wallahi in banda sun zo yanzu aka gyara titin wallahi wannan titin sai ya ci gidajen mutane to yanzu an zo an yi lafiyayyen titi kuma kun san hanya tana daga cikin ni'imomin da a Qur'ani Allah sai da ya ambace ta cewa allazi ja'ala lakum al-arda mahadan wa salaka lakum fiha subula so yana nan yana barbaza roman demokradiya ta hanyar wannan fi'e nashi Alhaji Hussein a Dalladi dan Kantoma so daga Boston ma Malam Rabiu da Rako yayi Abuja layin Bilama lahadin nan to kun da shi akwai ma wasu aikata-aikatan to mu wannan shine abin da ke gaban mu duk wanda ya damu mutane nawa ne ministoci da aka yi amma ba su taba kawo amfanin da shi ya kawo ba su taba ba layin biliya ya yi ko ya fara to kaga mutanen rigasa mutanen layin biliya suna miƙa tarin turin godiya zuwa ga minista da kuma shi ɗan Kantoma ya yi ƙoƙari ko to Allah ya saka da alkhairi mota da ba ta wucewa amma yanzu an fara aikin gyaran hanya to kaga Allah ya saka masa da alkhairi ku shaida ne yanzu akan abin da kuke gani a idan ku ya faru ko to wannan ita ce mazhabar mu ita ce hanyar mu ba ruwan mu da jam'iyyar ka ko kuwa duk wanda ya abin alheri za mu zo mu faɗa mutane mu ci yayi layin makabarta ce amma ana ji ana alheri a ta zagaye to da haka muna a madadin wannan majalisi da wannan makaranta ragowar aikace-aikacen nan gaba ma mun sani wanda ba wannan ba za mu zo mu faɗa Allah ya sakawa honorable minister a wato shi Mahmud Muhammad dan Tanko da kuma shi PN nasa Alhaji Hussein dan Kantoma da wannan aiki da suke saka sannan haka nan na minista Isa Ali Fantami a jira nan gaba zan zo don faɗa muku abubuwan da in kun ji sai kun yi mamaki zan zo don faɗa da izinin Allah so saboda haka mu ba azzalimai bane ta yadda ya zama to kullun sharrin mutane za a ji a bakin mu ba alherin sa ba a an mun ce nan gurin an yi ba daidai ba ran da aka yi daidai kuma za mu zo mu faɗa saboda haka wannan shine wa bihadal qadri kifaya wa subhanaka allahumma wa bihamdik